Allah ai haƙuri. Sumayya ta koma ɗakinta. Babu abin da zai sake faruwa insha Allahu. Ranki ɗaya tare da girmama. Ina ba ku haƙuri Sumayya ba za ta koma gidan nan naku. Me martaba fa muka ce muku ya aiko mu. To me martaba ubanta ne? Ba fa shi ya haife ta ba. Sannan ba a garin gabas take ba. Kuma ko da a garin gabas take ba shi da iko da ita. Maimuna ya isa haka. Dakata malam bai isa ba wallahi. Suna ina lokacin da aka je aka kulle min ɗata a prison. Suna ina aka kai ta kotu za a yanke mata hukunci akan kazafin da aka yi mata na kisan kai bata ji ba bata gani ba. Ca nake gabaki ɗaya 'yan gidansu ca aka yi ƙauracewa suka babu wanda ya je inda take. Ko ba mai martaba ba ne ba da umarni Abba Galadima ya saki Sumayya. Mar Rabiu dan Allah kada a yi ƙasa a gwiwa. In akwai wata bukata ko ta kuɗi ko ta menene kada a yi ƙasa a gwiwa. A bugo min waya ko a min text message ko kuma a kira Ali. Da yake zuwa wajenki kuma yake kawo miki kyaututtuka? Ai kamata ya ki sanar da ni saboda ai har yanzu ina da matsayi a wajenki. Ni ba ban san me kake faɗi ba fa. Ban san me yake magana a kai ba. Ni wani ke zuwa wajena? Ban sani ba. To ni ma dai ban san wani wanda yake zuwa gurin Sumayya ba. Amma kai a ina ka gani ko ka ji? Kuma gashi na gani da idanuna.